na san yarinya ake ta gama da kai sai dai matsala ta wai da suke tawo sana'a ta wai ina ga ta ba sana'a ba ne ba ko su suke su maka wasa ne da laifin wani kuma abin da ma nake ga so su kana gani yan maulani wallahi yarinyar nan fa na jiyo baban ta yace shigo wai na shigo ko yarinyar nan sai baban da yake cewa me sana'ar ka nace to ni ina dan da mashin ina zaka kawai suke su yi wasa da a to ni ban san me suke ina laifin wannan sana'a ta kai gashi kana da mashin din to ka ga wata nawa ka duba fa ka duba fa mashin din ma ban sa wallahi ka duba fa gado ya kai to dan fulla barka ne sannu alhaji Ya Allah tambaya nake yi. to Allah ya sa mu sani Wurin kwana. wurin kwana Kuma akwai nisa ban samu aikin ka mota. ne ya zo gida mai sani ba aikin ka ne wannan to ai in dai gurin kwana kake nema nan hotel ne zaka samu Menene kuma hotel Alhaji? sai mutumin kan ba an shigo gari an shigo gari to ai inda ake kwana din nan zan kai ka To shike. biya ake yi Sai da kuɗi kuma Alhaji. kwana nawa zaka yi Har hada min bani lalacewa. kwana nawa zaka yi to za a biya ana biya kwana ɗaya banda kai dan fulla an gaya ma nan daji ne ka taɓa ganin binni ka zo ba wanda ya san ka a ɗauki guri a baka sai ka biya mana binni ne fa nan ba daji ba in dai kun sayar da shanu kun tara kuɗi zo ku fitar da kuɗi To a ra'adu ba mu da kuɗi. Bari ka jin gaya maka. to yanzu kai kwana ɗayan da za a shiga hotel ba ka san me ake ce ma hotel gurin kwana ne mai kyau ba irin naku na jeji ba inda akwai Ina nufin menene hotel ne? to ka fito da kuɗi sai a shigar da kai ka gani Wallahi Alhaji wannan zalunci ne. Wallahi mai kwata ke. kai ka san shi ai kawai kai idan ka je nan ba garin ku tafi daji A gurin kwana kace ba. A gurin kwana kace ba. eh ka fita muka je ka kwana baka da hankali kuɗi ka zo dan fulla da kai ka ciro kuɗi ka ji da Allah ka duba fa a wuce ka tafi inda baka Hanya da gidan nan ba kwa yanka kan mutane ko a je ka mu je ka wuce ka ne je ka to nawa? To nawa? ka tafi babu Nawa? dubu goma Da kace sanya zan siya a gurin ka. ai ka ji duk maganar sa abin da ya shi Zan baka jaka daya. ka tafi kawai tunda baka da kuɗi kawai tunda ba za ka kai kai kullun nan ina ga alama wuce